uban kiɗi na sarkin noma. Muhammadu Sheka wakilin al'umma, jagoran matasa, mutum mai nagarta da baya mugunta, ashe dai maliyanmu yayi nisa. Idan za mu ɗau batu na kishin matasa, na kishin al'umma, san ba irinsa. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Duk wanda ka gani a cikin inuwa, to ya biyo ta rana. Da sanni ɗan kirifto ya fara ayyukansa, ya tsara rayuwarsa, ya cimma anniyarsa, ya tara dukiya, ya zama jijiya, ya zaga ko'ina. To yanzu gashi ya girma a rayuwa, ashe idan ka jajirce to sai ka yi dace. Idan na ɗau batun tun asali na ba ku labari, mai gidan mu Sheka wannan da ba shi tsoro, a nan ya samu horo, shi ya sa ya zama toro. Ya sha gwagwarmaya, ya shiga duniya yana fama, arziki na Allah ne yanzu gashi zaune. Idan ka kama Allah sannan ka kama sallah, baka ki nasara. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Ina ta bincike na, ina ta nazari na, ashe ban dasa ba, ashe ban gama ba, ashe batun akwai saura wanda ban faɗa ba. Kuna ta taimakon al'umma fanni da dama, kuna ta ayyukan da ko gwamnatin ba ta yi ba. Ashe yan kirifto ba yaudara suke ba, ashe yan kirifto ba tsokana suke. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Sannu ka sannu babba, sannu mai gida, sannu ka sannu oga Muhammadu Sheka. Na kan yi nazari na zo na bayyana, ya zama siffata, ashe da arzikina, ashe da ilimina, amma ban sani ba. Muhammadu Sheka, kana ta ayyukanka, fage na ilimi, fage na nazari, fage na hankali, waɗansu ba su so. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Yankin arewa mun samu gogaggu, su fes ɗin kirifto, indai akwai irinku kuma akwai tsatsanku. Ba a gina nasara ba, ba a ga yaudara ba, ba a ga cuta ba, ba za a samu masu ɗabi'ar da bata kyau. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka. Sarkin noma Muhammadu Sheka, ƙwararren ɗan kirifto a yanzu ba irinka.